mafaka madafa matsira annabi shugabana ba zara mafaka madafa matsira annabi shugabana ba ya malawul mulk Allah kai ne mai kashewa da rayawa ni kai na roƙa ga dafa wasu baituka ne tsara da yabo gurin sayyidul kauni wannan da yake saman kowa ya zarta dukkan halitta kamar sa ba za ka yi ba abal zara mafaka madafa matsira annabi shugabana ba kai ne kake juya al'amura Allah na zo da bukatata lamarin yaban sayyidul kauni ka yaban ka karan bayyanta na tawassuli don ma'aikinka addu'a yi ka amsa ta in ta farta baiti ka mai matsayin nan shugabana a bazara mafaka madafa matsira da shugabana ba ya rabu salli ala manja da na bai girma wannan da ya rusa kafirci al-mustafa na abu nema shi ke da tutar luwa ilhamdi rasul abba gabatu dan amina dagon abdullahi shuma gaba sayyidul bushra mafaka madafa matsira annabi shugabana assalamu alaika ya wanda Allah ka ne ya baiwa dukan girma sallama nake maka zaljudi ya wanda shi ne abin nema wanda do ya same ka ya kama wata yawon lashar zai zamo dama mai riko da kai ya wadata kwarai ya shugabana ba zara mafaka madafa annabi shugabana abaza nurul launa arufun billah kai ne Allahu ya fifita wallahi takan ayo adam askan kanana fifita babu lahu alagalbi ahmad amarar maut kai ne fiye ma'aikina ya shugabana abaza mafaka madafa annabi shugabana ba dukkanin isa kai aka baiwa mai mukamin ala mai cikar matsayi gurin Allah dan amina ya dinda abdalla baka fushi annabi arka sai dai idan an tabo Allah afuwa kake yi mai kyara ya rasul manzo abal zara baka madafa annabi shugabana ba a sanin rabu mai girma sayyidul anani sai fa da kai to ilimin ka ya tare a gaban ka ba wani sai dai ka madarin girman ka ya hadi ya zarta gane wane kai ai sanin ka sai mahalicin ka ya shugabana ba zara ba matsira na shugabana ba sayabal wasu wal jamalike daga kai a kare rasulallah duka ne kyau na yadi ya baka ya khairu kalilla ba a batun wanda bai kyau dai ga ka ya da nurilla kai ne kazarci dukan ne da kyau a kai rabu ya tsara madafa annabi shugabana a bazara dukkanin isa kai aka baiwa ya mai muƙamin Allah cikar matsayi gurin Allah dan amina ya bin abudalla
baka fashi a ɗabi'ar ka sai dai idan an taɓo Allah abuwa kake yi ga mai kyara ya rasulu manzo abal zara babba ka mana ba annabi shugabana aba zara kai ne abin ambato manzo ya sayyidil anbiya abu ambatu manzo ya sayyidil anbiya kaidi ya kalike na gani Allah malicin duniya wambu kai ɗaya ne abun bauta bil haƙi da gaskiya subhanaka la sharika laka ya mai fadaniya yarda in yo baituka na yagogon kairul anbiya kai ne abun ambatu manzo ya sayyidul anbiya ikon ka ne ya ilahi rabu kuma ke kasantuwa sanyi da zafi sauyin yanayi ka so suke faruwa hikimar sanya ruhi cikin ajisa domin rayuwa adam guda wata rumfar da kake baka da kishiya kai ne abu ambata manzo ya sayyidil anbiya salatullahi wa salamun alayka khairul wara mai wanke datti mayan mai zamzam da kausara mai abubakar da umar usmanu aliyu haidara nabiyil malayibi sirajin munir mai gaskiya kai ne abu ambatu sayyidil anbiya wurin arzikin zamani jaddil hasnaini ya sadiki kane arziki tsarkin royi arziki sannan mai rajalai ma'aiki kuma ashau ya sadauki anta mai alkufri rasulallah khairul anbiya kai ne abu ambatu gaishe ka nake mudassir mai gizi saidi afdali mai mashi mai takobi annabi mai take da gali ya mai nasara da rinjaye a cikin kowane hali hasbukallah ya nabi Allah imamul anbiya kai ne abu ambatu manzo ya sayyidil anbiya sayyidi murshidi ya shugaban dukan anbiya kamar Sulaiman ka babu kamar ka bibiya ya arzikin arziki sakan yayi dukkanin siya shugabana na fake da kai ya khairul anbiya kai ne abun ambatu zan faɗa ba kai wallahi dai ban ga tamkar ka ba da kai ne ne Allah ya ce mu bi shugaba da gaba dai an bi kamar tabbata ba za a tozarta ba ya rabbana saddina bi muhabbat khairul anbiya kai ne abu ambatu ilmai ba ulama usran al-masjid girgijan sani kuma mabudin sami fitawa abdul karimu tasakar Allah ne ka zalla kullu shugaba mai ba da ilmu
minallahi ilayka rasulallah khairul anbiya kai ne abu ambato sayyidul anbiya sayyidul bariya imamul wara zancen ka ya tara komai kai bayani a take anan zagani mai mukamai tun ko ba ya zo gare ka zai gane komai daga kai aka samu sharhi mai matani na hafsin zakiya kai ne abu ambato biya